bane fulani. Ka kai kuma kai isa kai musu duk hukuncin da ya dace, amma ba zan lamunci duka irin wannan ba sannan akan matanka. So ke ma kina goyon bayan abin da suka yi kenan. Wai kina so ki ce dukkanin su ne ba sa san ki? Gwanda dai fulani. Ina dan shiri da ita amma ita ma kwana biyu gaba ɗaya ta canza. Ban san me ya faru ba. Amma kin ga Zainab? Kin ga babban yarinyar sarki da ta dawo? Ai su wannan karawa auduga wuta kawai ake. Ina ga kamar mission din nan fa yayi fail. No, ba zai yiwu ba. Ƙarya ne. Wannan mission din sai an cimma nasara. Na miki wannan alƙawarin wallahi tallahi sai ta fita daga gidan nan kuma sai kin mai gurbinta. Kotu ta gamsu kuma ta tabbatar da cewa yayi ma Ikram fyaɗe. Saboda haka kamar yin tsarin laifuka da hukunci ya tanadar na dokar ƙasa, a dalilin haka wannan kotu mai adalci ta yanke mishi hukuncin zuwa gidan gyara hali na ɗaurin rai da rai. Ba na son ƙara ganin ka. Sorry sir. Kana iya tafiya. Akan me za ka man faɗa? Bismillah ina jin ka. Akan abba da matarsa bara. Za ka ta zanna kafin ka ci gaba da wannan nasihar taka. Wallahi sai abba ya rabu da matarsa. Kaga, dan Allah ka tashi ka fita. Ka tashi ka fita bana son ganin ka a nan. A yanzu ko nasiha ce bana so a yi min. Bari a ce za a yi min faɗa. Dan Allah ka tashi ka fita bana son ganin ka. Idan hankali na ya dawo jikina duk lokacin da na wuce sai ka zo ka dora nasiha ta ka haka inda ka tsaya. Allah ya sa ki gane gaskiya ce. Dan Allah ka fita na ce. Ka fita na ce ba na son ka kusa da ni. Sassauci Islamic Medicine mun ƙara inganta muku magungunan mu fiye da da. Ina masu fama da matsalar masturbation wato